zuwan shugaban ɗarikar Tijjaniya na duniya Najeriya da yadda rashin samun takardar izinin gudanar da maulidinsa a jihar Kano ta jefa mabiyansa a cikin bakin ciki. CeCe Al-Arabi Al-Tijjani, magajin Shehu Ibrahim Inyas. CeCe Al-Arabi Al-Tijjani ya zo Najeriya inda ya je gana da shugaban kasa. A wajen ganawar ya samu izinin takardar gudanar da maulidinsa a cikin jihar Kano tare da daukar nauyin dukkanin abin da za a kashe a wajen taron. Amma menene ya canja lamarin? Rasdam, awawar gwamnatin tsautsayi mai falle ɗaya fallan tamalle, kumurci, macijin sar Kano ya raba masarautar jihar Kano gida biyu, sannan kuma ya rasa yanda zai yi da ɗariƙar Tijjaniya. Dalili, mai martaba sarki Muhammadu Sunusi na biyu dan Tijjaniya ne, mai martaba sarki Alhaji Aminu Ado Bayero shi ma dan Tijjaniya ne. Menene ya kawo wannan rigimar da Rasdan ya zo ya kulla kuma ya kasa warwarewa? Mai martaba sarki Muhammadu Sunusi na biyu yana tare da Rasdan yanzu, a inda Rasdan din yake bayyana cewa ai shi shine sarkin sa, wanda a watannin baya kaɗan da suka wuce ya ce mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero shine sarkin sa. Bayan aunawa da tantancewa, Rasdan macijin sa Kano ya lissafa ya ga mabiyan mai martaba sarki Muhammadu Sunusi na biyu sun fi yawa a cikin jihar Kano, sai ya ce da ya zaɓi sarki Aminu Ado Bayero gware ya zaɓi sarki Muhammadu Sunusi na biyu saboda mabiyansa in an zo zaɓe su zaɓe shi. To amma menene alakar waccan rigimar da wannan cin mutuncin da aka yi wa 'yan Tijjaniya na Najeriya? Abin da ya kawo rigimar shine Sheikh Ibrahim Dahiru Usman Bauchi, Khalifan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Ibrahim Dahiru Usman Bauchi yana da alaka da sarkin Kano Aminu Ado Bayero, kuma shine ya rako shugaban ɗariƙar Tijjaniya na duniya cikin jihar Kano. Wannan shine dalilin da yasa yake da tsamin dangantaka da mai martaba sarki Alhaji Muhammadu Sunusi na biyu. Kuna ganin wannan ba wulakanta addini bane ba? A ce malaman da duniya take neman su kuma suna da masoya a cikin garin nan, amma su zo a hana su inda za su zauna filin kwallo, kuma kai sai ka tashi tsimi sai ka tai kasar su, ka je ka dinga roran wake ka ce ka tafi ka koyo kaza ka tafi koyo kaza. Anya wannan ba cin mutuncin malaman addini bane ba da mabiyan su? Wannan ba zai zo kawo rikici ba? Wasu su dinga ganin ana yin bayas, kai shikenan kamar kawajo, kai ka mutunta yara mata wanda suke iya tsugunawa a cikin ranar Allah, rana tsaka ba da daddare ba, su dinga zaro tsireci su suna dankama kana cafa a bakin titi a jihar Kano, kuma mu rabu da kai falle biyu. Wallahi ba za mu yi haka ba, mun kai haka mun ci amanar Allah. Wallahi ba za mu yi haka ba, mun kai haka mun ci amanar salihan bayi da suka rayu a jihar Kano. Dole falle ɗaya za ka yi. Kullu nafsin zalikatul maut, kuma kowane mai rai mamaci ne. Dama me za ku tsammata daga mutumin da an rubuto masa ayar Qur'ani guda ɗaya, shi wanda ya rubuto bai san bai rubuta daidai ba, shi wanda zai karanta bai san me bai karanta ba, ya zo ya faɗi wannan abin, ya wannan sarkaniyar, ya wannan mahangulbar. Duk wanda kuma a baya yake tunanin wani Rasdan yana da tausayi saboda wasu bidiyoyi da kuka dinga gani ana yada shekara 3 da ta wuce, ku ga wani daya na wani yatsuna ya dauko karamin yara a titi, duk shirin film ne. Duk yau zan muku bayani, duk wanda ya kalli wannan bidiyon daga yau ya je sanar da duk wani wanda ya sani cewa wannan mutumin dan acting ne, dan comedy ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake kawo wani hadisi da yake cewa laysa minna man lam yarham saghirana walam yuwaqqir kabirana. Bana tare da wanda baya jin kankananu, baya tausan kananu, kuma baya girmama manya. Yanzu wannan abin da aka zo a jihar Kano aka ci mutuncin su 'yan Tijjaniya, yanzu girmama manya ne. Sannan annan fa jihar Kano kamfanin MTN suka zo suka dauki wani yaro da yake da ciwon zuciya, suka ce za su kai shi kasar waje su yi masa aiki, amma Rasdan wannan kumurci bakin maciji ya hana su, yace shine zai kai shi. Yau shekara 3 bai kai yaron ba, kuma bai bari an kai shi ba, kawai saboda yi wannan fim din yayi yatsuna, yace ai shine ne da amma ka gani ba. Akwai wani hadisin ma da yake cewa la ta'ata li makhluqin fi masiyatil khaliq, babu biyayya ga azalimin shugaba. Wannan shine dalilin da yasa ne tawaye na ce Rasdan ba gwamna bane ba, awa wuri ne, gwamnatin tsotsayi ne, kuma mai falle ɗaya ne fallan tamalle. Yanzu fa abin da yazo ya kimsa a masarautar jihar Kano, kawai tsayawa ya duba ga tsakanin mai martaba sarki Aminu Ado da mai martaba Alhaji Muhammadu Sunusi biyu, wanne ne yafi yawan mabiya? Sai da ya gama cakwalgwala su ya hada su a waje ɗaya, ya sa tsafga ya dinga dukan sarakunan namu guda biyu, kawai saboda ka zo zaka mulki shekara 4 ka zo ka wulakanta mana manyan mutane. Duk duniya babu wanda bai san sarautar margayi Alhaji Ado Bayero, amma ka zo ka watsa gidan damu. Yanzu ka zo kana cin mutuncin malamai, ka zo kana rashin imani a gari, kai saboda kai akan ka aka fara yin mulki. Fir'auna ne kai, ba dan waye kai a garin nan da zaka zo ka ci mutuncin Shehu Ibrahim, kuma 'yan Tijjaniya su iyalika ga karan kai da su yanzu ai.